an so ni da ke har abada ba za mu rabe ba. San ki yayi na so a cikin jinin jiki ba za ya fice ba. Ko an ki ko an so ni da kai har abada ba za mu rabe ba. San ka yayi na so a cikin jinin jiki ba za ya fice ba. So ni da ke har abada ba za mu rabe ba. Dan a fannin so mun yi kafuwar da san ba za a ture ba. Zan yi yakin so dan na kara martabar ki babu taba ba. Karki mun nisa domin in ki kai hakan ba za na ture ba. Sashen soyayyar kishi ya zo ya tadda ni a ɗakina, har yaban sakonni daga gunki na ji na amabar kauna. Har sashen soyayyar kashi ya zo ya tadda ni a ɗakina, har yaban sakonni daga gunka na ji na abin kauna. Har sashen soyayyar ki ne kuma ya samun domin ya shige cikin jiki da ruhina, ya bi sassa na jikina ya zuban dafi na sanke hubina. Karki manta ke ce dai wadda zuciya take wa kauna. A cikin raina kai nisan da ba a ganewa, a bayani na inda same ka na yi morewa. Ga bayani na wanda bayan ka bani damkewa, sai da kai nawa in babu kai ina zan sa kaina. Bazumi babu dabara in ya kama zuciya, Sai ya sassarki jiki ne wasu masu yi ta shan wuya.